wayannan lambobin da suke kan sikirin kada ka yadda ka danna su inda baka san abin da suke nufi ba. Idan ka danna su a wayarka su za su kawo ka wannan wurin nan da nake ciki. Idan har ka danna su to idan ka san baka san me suke nufi ba to kada ka danna. Ni kuma zan yi maku bidiyo insha Allah akan duk wayannan abubuwan akan kowannen su akan abin da ke nufi. Wannan fa da kake gani kusan wayar ka ci fadin gurungum. Idan ka sake wallahi za ka kulla wayanka ne gaba daya. Komai nan yana da ma'anar shi. To kada ka yadda ka danna su inda baka sani ba. Bari nuna mana wasu inda za su amfani mu idan wani ya shiga idan ana yawan an san wayanka kuma ana shiga wuri sannan a janye shi. Yau wato akwai da za a yi ka gane duk da an yi hakan misali kaman a yi haka a janye abu. To idan ka zo nan ga abin da za ka rubuta za ka ga normal insha Allah komai zai fito ma star hash 4636 hash star. To dan haka ranna wa'annan abin da gana danna to wannan zai fito ma ya ka shiga wannan da tsakiya is just statics din nan da aka rubuta sai ka taba shi. Wato gashi nan ya fito don nan zaka duba ko minti nawa ko karfe nawa kace kuma ko minti nawa aka yi da sakan nawa gaba ɗaya duka zai fito ma anan. Idan mutane suna karban wayanka suna ma shige sannan kuma kai ba za su bari ka gane cewa an yi shige-shigen ba. To ta wannan hanyar mai sauki za ka gane akwai abubuwan da ake a cikin wannan kwat din shi ma ba iya wannan ba amma dai saboda kada bidiyon ya tsayi to anan tsaya. Domin samun wasu kwat din masu yawa to zaka iya danna subscribe ka danna alamar ƙararrawa domin a sanar da kai idan na ɗora sabon bidiyo. Insha Allah wannan dawowar mai ƙarfi ce zan nuna muku amfanin wa'annan ire-iren wa'annan kwat din sosai ta yadda zaka yi abu ba tare da ka sha wahalar neman shi cikin injin wayanka ba.